Sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudurin dokar kafa ƙarin sabuwar jihar Tiga da za a cire daga jihar Kano da ke arewacin Najeriya. A ranar Laraba ne dai aka gabatar da ƙudurin a zauren Majalisar Dattawan ta Najeriya. Ƙudurin mai taken Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 Alteration Creation of Tiga State Bill 2024 SP.523 an yi ma ƙudurin karatun farko a ranar Laraba 10 ga watan Yulin 2024. Idan dai za ku iya tuna cewa a kwanakin baya ne ɗan majalisar dattawa sanatan shiyar Delta ta Arewa, Sanata Ned Nwoko, ya gabatar da ƙudurin dokar samar da jihar Anioma a shiyar kudu maso gabas domin daidaita shiyar da sauran shiyoyin siyasar ƙasar nan guda shida. Haka kuma akwai ƙudurin dokar kafa jihar Olu wanda Sanata Osita Ezunasu da ɗan majalisar wakilai Ikanga Oguchinyere suka gabatar da kuma ƙudurin kafa jihar Etiti wanda Amobi Godwin Oga mai wakiltar mazaɓar Esikwuatu da Omuniyoci ta jihar Abia da wasu mutane huɗu da ke wakiltar yankin suka gabatar. A kuma wasu 'yan majalisar na neman a samar da ƙarin jiha daga jihar Legas da wasu sauran jihohin ƙasar nan. Ni dai jama'a da dama daga jihar Kano suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wannan ƙuduri na Sanata Kawu Sumaila, inda suke ganin tabbas idan wannan ƙuduri ya tsallake karatu na biyu zuwa na uku, za su yi murna da shi, kuma suna fatan Allah ya tabbatar da shi don mutanen yankin su sharɓi roman na dimokuraɗiyya. Dama dai an jima ana ta ƙusƙus kan ya kamata a raba jihar Kano gida biyu, duba da cewa ta fi kowace jiha yawan ƙananan hukumomi a Najeriya, kuma a yawan jama'a ma ba a bar ta a baya ba, wanda suke ganin yawan ƙananan hukumomin ya sa ba sa sharɓar roman na dimokuraɗiyya da ake ta magana a kai a kowane lokaci.